Aurang Kwangila, Episode 6, Episode Nashida. Hansina dagawa ta samu wayar Auntie Safiya. Ta daga suka gaisa da tambayar lafiyar yara. Auntie Safiya ta ce mai aikin babba kike so ko yarinya ko budurwa? A babba dai wanda ta san ciwon kanta, banda wanda bata kai shekaru 50 ba. Safiya ta ce to alhamdulillah an samu sunanta Azumi, zan kawo ta ranar Juma'a insha Allah. Za a dinga biyan ta riyal 200 duk wata, duk irin hidimar da kike so ta yi miki za ta yi miki, ku dai tattauna a tsakaninku. Nagode Safiya sosai, nagode, Allah ya ƙara zumunci, in ji mama, da haka suka aje wayar. To a cikin wannan hali na zaman doya da manja, zuciya ba daɗi, Hajiya Maryam ta ci gaba da zama da mijinta a dalilin ƴar mai aikinta. Ana yi gobe za su cika kwana 7 da baro asibitin tunanin ragon suna, wato hakika ya dame ta. A yadda dadi ke kumbure-kumburen nan, za ta doshe shi da zancen yanka ragon suna kuwa? Ta yi tunanin ta bai wa sala ya so da kudinta kamar yadda ta yi amfani da kudinta wajen saya mata sutura, madara kan ya saya katan-katan kamar yadda ya furta, sai dai wani tunani ya shige ta. Bai kamata tun yanzu ta suma yan gaban kanta a kan yarinya ba, dole ta ba shi haƙƙin da yake cewa tana tilasta shi na zama uban yarinya yana so ko baya so. In ta sayi rago ta yanka mata, ya tabbata ita ce uwarta, ita ce ubanta kenan. To a daren ranar ta cancada kwalliya, turare kala-kala ta fesa jikinta da shi, a gobe take sa ran za a kawo mata sabuwar mai aikin. Ba za ta iya barin Bibi ita kadai ba, don haka ta kira Usman da Ismail da Halim, ta jera su a gadonta ta ce su kwana a nan. Ta ce, Ismail, ba ka da nauyin bacci, ka kula da Bibi in ta motsa, ga madararta nan, ga ruwan zanzam ɗinta, ka duba pampas a kai a kai, ka ji ko? Ya ce, kar ki damu mama, je ki lallasar mana dadi ya daina fushi da ke. Mama tausayinki nake ji, ya ce wai wata sabuwar mata zai kawo mana, ke kin daina son su saboda jaririya. Murmushi ta yi ta ce, Ismail, Allah ne ya halatta masa auren mata hudu har in yana da iko, ba saboda jaririyarmu ba ne, kuma ba saboda ita yake fushin da yake yi ba, ni ce na yi masa laifi. Ta faɗi haka ne don kada su fassara mahaifin nasu a matsayin mutum mara tausayi da adalci, wanda tuni hakan ya fara ɗarsuwa a zuciyar Ismail tunda ya fi Usman da Halim wayo. Amma yanzu ya yarda da abin da mama ta ce, sai dai ko kusa baya son dadi da wata macen bayan mahaifiyarsu, don akwai abokinsa a makaranta a Abuja da yake ba shi labarin cewa mamansa ta rasu wajen haihuwarsa, a hannun abokiyar zaman mahaifiyarsa ɗin yake, kullum sai ta dake shi, ta sa babansa ya dake shi, kuma ba ta ba shi abinci sai mai aikinsu ce take ba shi. To wannan labari da Salim ya bashi ya tsaya masa a zuci, baya so ya ji an ce za a ƙara aure. To da haka mama ta wuce ta bashi yana tunani, yana kallon Bebi da ke baccinta cikin kwanciyar hankali a cikin kyakkyawan gadonta da ke gefensu, Usman da Halim tuni sun yi bacci. To mama ta yi sallama a ƙasaitaccen bedroom na ambasada Hamza, tuni ya kashe fitila ya rufe kwamfuta yana addu'ar bacci. Dole ya amsa sallama don bai zaci ganinta a lokacin ba. Kwanaki shida kenan rabon da su haɗa makwanci. In ya ce baya kewan Maryam, ya san ya yi babbar ƙarya ya kwana da yunwa. Mace ɗaya tamkar da dubu wadda ta mamaye filin mata 10 a zuciya da ruhinsa ta haifa masa sanyin idaniya Abdul Aziz Hamza Atiku. In ya ce zai haɗa matsayinta da na wata mace da sunan aure, ya san ya faɗa ne kawai don ya ji daɗin bakinsa ko ya huce haushi. Amma Maryam ta wuce nan a zuciyarsa. Zinta yi ta kwanta a gadon bayansa, ta ja bargon da yake ƙoƙarin rufawa ta ajiye a gefe, ta ce, ka yi haƙuri dadi, don Allah ka yi haƙuri, na yarda laifina ne.
na kasa hakura da tsarinka in yi maka biyayya, na yi ne don neman lada a wurin Ubangiji ba don in bata maka rai ba dadi. Ta faɗa cikin shekar kuka mai motsa zuciya balle zuciyar masoyi. Kamar ba zai magana ba sai kuma ya dago ta ya jiyo suka fuskanci juna. Me yasa Maryam? Me yasa kika zabi farin cikin wasu bare da baki hada alaka komai da su ba akan nawa? Na dade ina mamaki ina tambayar kaina, anya Maryam dina ce ta banni kwanaki 6 ba tare da ta san halin da nake ciki ba, ya nake rayuwa, me nake ci nake rayuwa? Anya Maryam ke ce hawaye take sharewa sosai. Tace tunda ka gaza fahimta ta dadi, ka kasa mara min bayan mace ci rai, mu yi jihadin rikon maraya tare, mu yi domin neman lada a wurin Ubangiji. To na amince ka faɗi duk yadda kake so a yi da jaririyar nan. Na yi maka alƙawarin zan bi in har za mu koma rayuwarmu ta baya, ka kuma fasa auren da kake cewa yara za ka yi. Ba zan iya haɗa ka da kowace mace ba dadi, sai kuncin zuciya ya kama ni. Bai san sadda dariya ta kwace masa ba, yayi sosai sannan ya gintsa fuska. Ina nan fa ina jiyo laccar da kike wa Isma'il. Yoshe kika juya ta a baibai, kin ce Allah ya bani iko, yanzu kuma kin ce wai kunci zai kama ki. Dole in yi aure Maryam don in samu mai kula da ni, ke kuma ki ji da yadda kika fi so a kaina. Me laifina a nan? Ta share hawaye da tishu, ta ce ai na ce ka faɗi yadda kake so a yi, ko cewa ka yi in jefa ta a kwatami zan jefa tun da ba ka son ta. Ya haɗa fuska, ni na ce miki ba na son ta? Me ta yi mun? Kawai kin kasa fahimta ta ne ke ma. Amma a bazancen haka kowa ya zauna a kan ra'ayinsa. Amma abubuwan da kika ɗauko hanyar yin su ba zan lamince su ba. Dole ki bani dukkan kulawar da kike bani a baya. Ban amince ki canza ko kwaya ɗaya ba. Ba na son zama da masu aiki, amma na amince ki ɗaukan matana ne. Zan biya ko nawa ne? Ki daina haɗa lamarina da nata. Daga sanda na dawo ofis ƙarfe 6 na yamma har zuwa wayewar gari in fita ofis lokacin ki nawa ne da yarana. Ki bar ƴar aiki can wajen mai renonta, kuma ki ci gaba da bincike akan danginta. Duk ranar da suka bayyana za ki mayar musu da yarsu. Gyaɗa kai ta yi cikin haɗiyar zuciya, na amince dadi, wallahi na amince, na gode. Allah ya ƙara rufa maka asiri duniya da lahira. Alfarma ta ƙarshe da nake nema ka yi mata haƙiƙa, ka sanya mata sunan duk da ka zaɓa. Kai mata hudu ba gobe da safe kafin ka wuce ofis. Tuni na nemi nani ɗin wallahi, gobe safiya za ta kawo ta. Ta cika shi da surutu ya ce ke, don Allah ya ishe ni haka, gobe zan yanka mata ragon. In ce shi kenan. Da haka hirar ta ƙare ta koma mai ma'ana da ƙara danƙon ƙauna. Hakika ta yi kiwar mijinta shi ma dadin ya yi kewarta yadda harshensa ba zai iya fassarawa ba. Dadi kenan, zuma ga zaki ga harbi, Maryam ta faɗa cikin zuciyarta cike da shauƙin mijinta, ɗan uwanta, kuma uban ‘ya’yanta. To, washegari da Sala ya sauke shi a ofis ya ba shi umarni ya so babban rago a yanka da sunan ‘yar mama da ta ce ta ba shi zaɓin sunan da za a saka wa jaririyar. Cewa ya shi fa babu ruwansa, ta sa wa ‘yarta sunan da take so. Idan kuma hakikar da ya mata ma ba ta gode ba, to don Allah ta kyale shi haka. To da yake lallaba shi take, sai ba ta ja da nisa ba, ta miƙa masa bebin tana marere cewa, to don Allah amshe ta kai mata hudu ba da sunan Addawa to Hafsatu. Harara ya dalla mata, a dalilin me? Ga sunan uwata za a ce na uwata zan saka? Ba gara ki sa mata Habiban ba don a gane danginta da sauri? Ranta ta ce, bakinka ya sari ɗan yanka shi, ko an gane ba wanda zan bawa. Ya ce, Allah ya riga ya bani, iyayena da ‘yan uwana sun isa su zame mata dangi. Ta sake kwantar da murya, dadi, ba zan taɓa mance sunan uwarta ba, don Allah ka sa mata adda don ta biyo kyawawan halayenta.
Yana cin magani ya amsa ya zauna bakin kujera ya kai bakin sa sai tunkunnanta yana yi mata hudu ba dadi ya kashe ma ma'azuci. To bayan ya fita da awanni uku anta Safiya ta yi sallama matar biye da ita kyakkyawar tarba Hajiya Maryam ta yi musu. Bayan sun ci abincin rana suka soma tattaunawa Azumi ta amince za ta taya Hajiya Maryam ayyukan gida za ta yi rainon Hafsat da Amana shekarunta 45 na tsatsiyar mace sosai mama ta mika mata Hafsat din da ta yi wa lakabi da Suhana kasancewar sunan mahaifiyarta ne. Ataki Azumi ta karbe ta ta goye. A gaban Anti Safiya Hajiya Maryam ta zaunar da Azumi akan carpet ita da Anti Safiya suna kan kujera ta soma magana cikin natsuwar da Allah ya halicce ta da ita. Azumi gani ga wanda ta kawo minki kawata Hajiya Safiya. Na daina zama da ƴan aikin da ban san asalin su ba. Sakani da Allah ki gaya min daga ina kika fito a Najeriya da inda iyalinki suke. Zan kuma yi bincike idan kin yi min ƙarya. Anti Safiya ta gida mata kai haka ne kwarai. Azumi muna sauraron ki. Da cijiyar ta gyara zama cikin hankali take magana. Daga jihar Sokoto na zo Saudiya. Idan na miki ƙarya Allah ya hukunta ni daidai da abin da na aikata na yaudara. Mama ta ce Sokoto wace unguwa gidan wa? Unguwar Mabera gidan Malam Isuhu Mai Shanu. Mun zo Saudiya ni da mijina muna neman na kanmu. Shekaru 5 a baya muna kawo goro da sauran abubuwan da mutanen mu ke bukata. An sha kama mu har su biyu ana mayar da mu Najeriya muna dawowa. Kamar yadda kika sani in ka dandane zaman Saudiya baka iya bari da sauki to hakan ce ta faru da mu ni da mai gidana. Shekarar baya ya rasu ya banni da ƴaƴa 5 namiji ɗaya hudu mata. Namijin Isha'u ya jima da yin aure. Na aurar da mata biyu a can gida Sokoto ta ukun wato Harira da Autar Ladidi kuma suna hannun kanwata a Talatan Mafara. Idan akwai ƙarya cikin abin da na faɗa Allah ya hukunta ni da laifin yaudara da cin amana. Anta Safiya ta dafa kirjinta da hannunta na dama ta dan fiddo mata ido ta ce ni fa ƴar Sokoto ce gaba da baya iyayena da kakannina don haka zan bincika abin da kika ce daga yau zuwa gobe a unguwar Rogo iyayena suke na san Mabera sosai. Azumi ta gyada kai alamar amincewa. Hajiya Maryam ta nisa sannan ta dubi Azumi abin da yasa ne miki wannan tsayen ba rashin yadda bane mai aiki na ta baya ce. Tiryan tiryan ta basu labarin tun kawo mata Habiba Abuja zuwa yau. Azumi ta sako Hafsat ta ƙara rungume ta a jikinta ta sa mayafinta ta ƙara rufe ta sosai daga ita har Anti Safiya sai da suka yi hawaye. Safiya ta karbi Hafsat ita ma ta rungume tana kallon kyakkyawar fuskarta ta ce da Hajiya Maryam na rantse da Allah na ɗauka haihuwa kika yi ganin yarinyar nan fara tas kamar ƴaƴanki. Kina da tsayi kina da dan jiki ba a faye ganewa ba idan irin kuna da ciki. Allah ya baki ladan wannan jihadi na ceton ran maraya da sadaukarwa saboda Allah. Murmushi tayi tace amin amma bata gaya musu halin da take ciki da mai gidanta akan lamarin ba. Ciki ba don tuwo kawai aka halicce shi ba wani abun yana buƙatar sirri. To bayan tafiyar Safiya Azumi ta goya Hafsat wadda mama ta kira Suhana suka ci gaba da ayyukan gida tana nuna wa Azumi kan komai na gidan. Ta nuna mata ɗakinta kwarai da cijiyar mai hikima da azanci ce har girkin dare ita ta yi kuma Hajiya Maryam ta yaba tuwon shinkafa da miyar busasshiyar kuɓewa da ta ji naman ragon sunan Hafsatu. Sai mama ta yi na dadi kawai su Ismail suna ta santin girkin Baba Azumi yadda mama ta koya musu su dinga kiranta. To kyakkyawar kulawa Suhana ke samu a hannun mama da Baba Azumi tuni ta murmure ta yi bulbul abin sha'awa. Cikin watanni uku kacal ta iya zama har tana karya kafa tana so ta fara rarrafi. Yarinya mai kyau da ban sha'awa ga gashi falkanta duk da an yi mata askin suna.
Mama ba ta gajiya da yawa gashin ado da ribbons kala-kala da masa style iri-iri. Duk sharuɗan da dadi ya gindaya mata akan rayuwar Suhana a gidansa tana kokari wajen kiyayewa. Daga karfe 6 in suka shige daki ita da uwar goyonta Azumi ba sa ƙara fitowa sai lokacin da Azumi za ta dora sanwar safi. Za ta goye ta ta shiga kitchen bayan ta cika mata ciki yadda ba za ta yi kuka ba. Dakin da Habiba ta zauna a nan mama ta sanya Azumi yana daga can gefe suna da nisa sosai da bangaren dadi.